kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Basiru sabon gofa shekin kauro. Ku zauna kalau aure ibada amarya. Ku zauna kalau aure ibada amarya. 081-2840-7432 ko kuma 07069968192. Daga naku Ibrahim Aminu KWAMANCY ke cewa sha sauraro lafiya. A yau lokacin da kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Basiru tsufa an gofa shi kin ka auro. Ku zauna kalau aure ibada amarya. A yau lokacin da kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Basiru tsufa an gofa shi kin ka auro. Ku zauna kalau aure ibada amarya. Da farko na sa sunan goni kalikina. Makakin da shi yayyau dare yayi rana. Ka kare ni Allah sharrikan masu kina. In yau wani baiti gun Lawiza amarya. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Sanati kalin kagun ma'aiki fiyayye. Dan Abdullah ɗana mina gatan na raye. Wa Ali sabai nasu sun yi rinjaye. Ya sa faɗi Batulu ce zuriya. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Assalam sallama na gunku ya ƴan uwana. Mutunci na wako sallama kan ya zauna. Amarya da ango sai ku ce zo ka zauna. Ku ɗeban ruwa in sha in ɗan huce gajiya. A yau lokacin da kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Basiru sabon gofa shekin kauro. Ku zauna kalau aure ibada amarya. Shi aure ibada kun kayo babu sanya. A yau kun wuce layin dukan masu karya. Domin ko haɗin nan naku ai babu karya. Aboki na kada ce da babbar amarya. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Amaryar ta ci adanta ta yi kwalliya sab. Tana wani taku ɗai da ɗaiɗai a cip-cip. Domin ita ce fasarauniya nan gurin kaf. Ko angonta ya san haka ne babu ƙarya. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Amarya ta ango Allah kin shawa kamshi. Hakan ne isa nan da nan na ja numfashi. Na ɗanyo hakan ne haka na ja wani kamshi. Domin gane gummai kamsa kamshi amarya. A yau lokacin da kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Basiru sabon gofa shekin kauro. Ku zauna kalau aure ibada amarya. Amaryar ga kai daga nan ta kai amarya. Lawiza Bashar B-k cikakkar amarya. Ke na kira uwa ta zuma ta shi ki zo da gayya. Da kin zo magauta na ki duk sai su ɓoya. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Lawiza Bashar B-k da ka ganta ka san. Diya ce ta girma ba a rena ta sansan. Tana kwarjini a idan magautanta tun can. Shi yasa idan ta fito su kan ja da baya. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Basiru Abdullahi gunka na taya murna. Lawiza ta zama matar ka damke amana. Duk a cikin samari na ta yau kai ta nuna. Gidana ka yau canza ta koma amarya. A yau lokacin da kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Basiru sabon gofa shekin kauro. Ku zauna kalau aure ibada amarya. Mutuntun dukan kowace ta yi aure. Lawiza gida na Basiru canza ta tare. A yau za a je ɗakinta don ayi jere. Ango ka'ida ce da 'yar mutunci amarya. Lawiza Bashar B-k a yau kin ya aure. Ga wata shawara zan ba ku ango amarya. Ku damke sirrin
junan ku kar ku yi sanya. Idan kun faɗa dan Allah to sai ku shirya, zaman tare sai ai haƙuri ki amarya. Lawiza Bashar B-k a yau kin yi aure. Ango za da so daga sauke hakkin amarya, da ci har da sha sutura da ilimin amarya. Ki ma za na so ki kula Lawiza amarya, ki sauke haƙi namijinki karki saya. A yau lokacin da kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a yau kin yi aure. Basira sabon gobe shi kin kauro. Ku zauna kalau aure ba da amarya. Ga wani ɗan kira zan yi abinki amarya, ki zan mai kula da mijinki daure amarya. Idan zai fito a gida ki masa rakiya, ki mai addu'a wacce zai ji daɗi amarya. Lawiza Bashar B-k a yau kin yi aure. A nan zan tsaya in gaida dangin amarya, da dangi na ango walla dan ba su buya. Su yi rawar gani a bikin ga yau babu karya, ya zama wajibi in gaida su sun yi zarya. Lawiza Bashar B-k a yau kin yi aure. Iyayen amarya zani sanyo a farko, ina mama Firdausi yau ga gaisuwa ta. Maman Lawiza kike walla dan rata, sannan sai in sa baban Lawiza amarya. Baba Bashar B-k dole in gaisuwa ta, Baba Bashar B-k walla kai mun nagata. Sannan Baba Murtala ɗan Yahaya na sanyo, iyayen amarya duka sun taya murna. A yau lokacin da kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a yau kin yi aure. Basira sabon gobe shi kin kauro. Ku zauna kalau aure ba da amarya. Iyaye na ango yanzu su zani sawo, ina baba Abdullahi ga gaisuwa ta. Ni addu'a nake alkau da sharrin magauta, baban ango wallahi kai mun nagata. Maman ango ke ma ga gaisuwa ta, ina mama Zinatu yanzu ga gaisuwa ta. Allah ya nufa yau ɗanki ya zama ango, ki gode wa Allah Basiru ya zama gwarzo. Ina mama Marliya ina gaisuwa ta, kakannin amarya kuma ga gaisuwa ta. Alhaji Baba Bello Custom ina gaida kaiya, sannan Hajiya Fatima bar mu na saya. Alhaji Muhammad ka goda na sa da kaiya, na gaisuwa a gurin kakannin amarya. A yau lokacin da kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a yau kin yi aure. Basira sabon gobe shi kin kauro. Ku zauna kalau aure ba da amarya. In kan yi wa kuma dole in sa da kowa, sannan sai in sa har ma da kannan amarya. Abokan amarya har kayan amarya, ina gaisuwa gun duka yannan amarya. Da kannai na ango har abokai na ango, na gaisuwa a gare ku ya 'yan uwana. A yau lokacin da kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a yau kin yi aure. Basira sabon gobe shi kin kauro. Ku zauna kalau aure ba da amarya. A yau lokacin da kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a yau kun yi aure. Basiru su ba an gobe shi kin ka auro, ku zauna kalau aure ibada amarya. A yau lokacin da kuke jira gashi ya zo. Lawiza Bashar B-k a